illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah duk wanda ke ga san garin bamu ya Allah ka san yanda muke da shi Allah kan wani ka tangan garbe shi ya Allah duk masifin da ke faruwa a cikin kasar nan Allah ka sani Allah ka mana magani ta alfarman annabi Muhammad rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina ban Allah kadiba lokacin da na baro ba tsari ba zaman lahiya amma yanzu kuma nazo nan kuma yi tuntunin ki abin gato wallahi na gama kwana nan an ce can in nace yanzu ba tsari hankali na kwance kamar da zan shiga dakin gyati mata in yi to haka abu haka ba tsari ta abin ga dan haka ba tsari ne wallahi ka tsana yana ku hakuri ai ko ka sayo ko ban da kudin zuwa ai ina na ina zuwa ga an ka da kaya kina ta iyo ga kai ba komai kuma kana ta ai dole ka ganna da kayan nan daga nan ba tsari direct kace kwata zaka je wa san bisa zaka je kwami san bisa a da ba saboda Allah banda kana mawakaci kana mawakaci saboda Allah mutane suna rugowa ko kuma ka tashi kace zaka tafi can ba ka jin abin da ake bawan Allah ko ba ka san ina kake me ma sunan ka dan juma sunan ka ko me a ba tsari a da ka santa a haka amma a yanzu yadda zan shiga ɗakin gyatu mata salin alin in kwanta in yi bacci har da saleba in ta shiga lokacin da gara ma haka yanzu ba tsare take lokacin da ka gara ma shiga ka hito a haka take ba dai nan ka tsada ba kai da rikicin da kenan wuraren ya kace ba tsari gaskiya ba ka hankali wallahi ba ka hankali yanzu ba tsarin da in mutane daga can suke fitowa su zo nan katsina kai kuma tashi da ka zai ba tsari a da yanzu layin da nake da yan ba tsari ne shekaran jiya suka tattale ina suka ce can to me sirrin ai sirrin inda zaka je kawai ka biyo ni saboda mun samu haziki managarci adali mai tausan talakawa wanda kawai shi cikin zuciyar shi kawai shi talaka yasa duk abin da talaka ke so shi yake so don haka ina zuwa kai da ka ce min da honorable Muhammadu ka ga dama shine yayin wannan Allah sarki ashe ka sani kana labari ka tsaya nan wuraren ina da bayani amma ban yadda bane ba wani ma nan yazo yana gaggawa amma kai kana ban dauka ba amma wannan ka zo ka faɗa kai na yadda da kai wallahi to yanzu zaka je koko yanzu ciya mai ka so ya fito shi ciya mai ke so na ba tare da local government sosai ma to abin da ke akwai shi wannan bawan Allah da ke gani dama ya dade yana so ya ga ci gaban ba tsari ba ma ba tsari ba gaba daya Najeriya nan shi in ta son shine gaba daya duk abin da ke faruwa ya ga gaba daya ya solving komai sosai saboda lokacin da ba tsari take cikin wannan hayaniyar na kisan nan daga ba tsari yake tashi ya je hannu ya zo hannun nan Katsina gudun honorable Aminu Bello Masari right yawa ya zo ya kawo mai complaint din nan ta yaya za mu samu zaman lafiya kai wannan bawan Allah ko bacci yake in ya tashi tunanin shi ta yaya zai taimaki al'umma na sani ka sani kai yo ni da dan garin mu ne to yanzu haka matata na hana ta zuwa batsari sai dai wannan abin da ake faruwa amma sai dai wannan bawan Allah managarci mai tausayin al'umma adali malami hamshaki kuma abin da ke burge ni ko matashi ne wallahi matashi me a jika wallahi to ai mulkin tsakaji mulkin da za a ce zai dawo hannun matasa muna mun ji dadi wallahi tallahi in dai irin shi ne wallahi shi zuciyar shi kawai abin da muke so farace wallahi na gaya ma yanzu kawai abin da ke da akwai za mu je nan baya akwai wani malami yana nan za mu je mu ce dan Allah dan annabi ya taya mu da addu'a wani matashi na nan dan ba tsari dan garin mu ne ai can na kowa ne na kowa yawa na kowa wallahi to insha Allah za mu je mu addu'a sosai ma insha Allah Allah ba shi wannan mulkin nake wallahi amin kuma bu ko dirin tsiduya duk sanyi duk zahi muna bayan shi wallahi yanzu ka je ni ma zan je hado kayana da matata sai mu je ba ni in fara ka je wallahi ka je a ina za mu abinka ai da ka zo insha Allah da ka ai da nan ban nan baka nan ba mu da mu ba waya to wani an gwaje san nan malari to Allah ki yanzu zan zo wallahi ku saki tamuran matashi na matasa ku saki tamuran